kai yanzu ka kyauta a abin da kai ka girma amma kullum tunanin ka kamar yaro yake. مرحبا يا نور عيوني. أهلا وسهلا. يا kwana biyu. Ya jiran lafiya. Kin ji ni shiru kwana biyu ko? Shi yasa na kira ka. Nace yaya. To, kawai shi kenan ba matsala insha Allah. Sai na zo ne amma. To ina jira. Sai ka zo. Assalamu ba sai na zo shi kenan. Ɗazu na taron mutumin ka suna ta zabga fada. Wane Ali? Halif Kai, Ali ma faɗaci ne, na san nan ban da rigima bai ajiye komai ba. ɗaya jin magana. Amma kuma ka tana mun, kai ko ka je ka samu mutumin ka ba shi nashi? Ban tafi ba wallahi. Ya kamata ka je ka same shi dan ka ba shi nashi. Ya kamata sosai. Da ina son wasu kaya ma haka idan na bashi zan kyautata alaƙa ta ta gaba. Rayuwar nan. Insha Allah. Saboda gobe ake gyara. Tabbas. Sai na tashi daga nan insha Allah zan biya masa ha wajen sai mu bashi. Na Allah insha Allah. Marhaba Surayya. Ina fata kun tashi lafiya. Alhamdulillah. Ya gidan. Kalau duba ayi awaya. Alhamdulillah haka ake so. Kun kalli jiya ban samu dama ba na iso muku. Aika ne wallahi suka yi min yawa shi sa shi ban zo muku ba. Amma ba matsala insha Allah a ranar yau ina fata zan zo ne insha Allah. Eto shikenan ba matsala sai na zo insha Allah. Kin gaida yan gidan tare da ke. Kalas ma'assalama. Bye. Type. Gani sai yanzu na zo gidan naku. Yan gidan naku. Lafiya ƙalau. Alhamdulillah. Kin ga duniya ana so ki zama shinu mai haƙuri. Kuma ki biyayya ga iyayenki. Kin ga ki kai haka a rayuwa sai ki ji daɗin duniya sosai insha Allah. Kuma ban da haka. Ina so kike wani na yin karatu yayin da ya dace irin na tarbiyya da sauransu
muke koya wasu ma abin al'ajabi. Amma kan na cika ke da surutu ni yanzu dan na ga yawa sauri nake yi, zan tafi in je da wasu abu da nake yi insha Allah. Amma sai na dawo yanzu kin kuma shino za ka gaida in gida insha Allah. Haba ma me haka ba da kai ka kawo ne kai muna kuka ce ma ban ga mutane Assalamu alaikum. Kan abokinka me yayi kuma Allah yanzu bai komai ba, amma ga kan bakri baya jin magana dauke magana da dan haka ai ka tawatar mai yan na ga kuna dan jituwa abokinka na da insha Allah in dai akan wannan ne na ni zan masa wannan na magana na ga sosai iya dan jin magana ni ma dan haka nayi nazari nace in zo in faɗa maka. Ba matsala insha Allah ya na gode insha Allah. Ita wani ce magana da ta shi kenan ba matsala sai mun haɗu tare. Shi kenan ba. A gaida yan gida. Ba za su je insha Allah. Godiya nake.